yan Muhammad ne. Ni rabon baiwa ne ko. Kita kiji, baby kita kiji ne. Kita kiji, baby kita kiji ne. Ke na ganin ki na fada karɓi kuɗin soyayya ta. Kan aje komai gunki na tare in ba za a ta. Kai shiri a cikin soyayya da kuwa mu fafata. San ki nake kaunar ki nake yi baby to kin ji hujjata. Ki mun tarbato ni ba ko dirke ni kyalkinta. Banda guda da ta kai kyare na keken yozar ce na rasa ke na zan sa kai sai na susuce. Jirgin so yau za mu webi don mai lulawa, masauka garin so mai iske masoya don mai hutawa. Ki bani na baki a kauna baby sai ki zamo tawa, na baki kula tamkar jariri ne riritawa.